Muhammad Buhari, Amechi da shugaban jam'iyyar APC sun gudanar da zanga-zanga a babban birnin tarayyar Najeriya. Kamar shiga cikin shirin kai tsaye idan zuwan koyi na farko a wannan channel ɗin, ku daure ku danna mu alamar subscribe tare da taɓa alamar ƙararrawa. A rana mai kamar ta yau, 4 ga watan Janairu shekara ta 2014, Muhammad Buhari, Amechi da shugaban jam'iyyar APC sun gudanar da zanga-zangar adawa da gwamnatin wancan lokacin akan matsalar tsaro da kuma cire tallafin man fetur. Sun jagoranci dubban magoya bayan jam'iyyar ta APC a zanga-zangar da suka gudanar a babban birnin tarayyar Najeriya wato Abuja, inda suka zargi jam'iyyar PDP mai mulki a wancan lokacin da yin siyasa akan matsalar tsaro ta Boko Haram da kuma cire tallafin man fetur wanda ya ja al'umma suka koma cikin tsada kayan masarufi na rayuwa yau da kullum. Sun gudanar da wannan gagarumar zanga-zanga ne a ranar 4 ga watan Januwari a shekara ta 2022. Sun gudanar da wannan jerin gwanan ne a ranar 4 ga watan Janairu a shekara ta 2012. Masu kallonmu, masu sauraronmu, me za ku iya cewa a kai? Mu haɗu da ku a comment section. Kar ku manta, idan kuna kallon mu a Facebook ko kuwa TikTok, ku daure ku danna alamar follow. Idan kuwa kuna kallon mu a YouTube channel, ku daure ku taɓa alamar subscribe tare da danna alamar ƙararrawa. Hakan zai ba ku dama duk sanda muka ɗora sabon shirin mu za a sanar da ku kai tsaye.